Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usain Alkhairi Tech. A yau insha Allah za mu koyar da yadda za ka yi ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan wannan ne farkon shigowarka a cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo, sannan kuma idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora a cikin wannan channel. Yau kuma insha Allah mun kawo wata hanya wadda za ka rage nauyin kowane kalar bidiyo ba tare da ka sha wata wahala. So abu na farko da za ka fara yi shine sai ka shiga cikin comment section, zan ajiye link din wannan application. Bayan na ajiye link din sa kai tsaye sai ka zo kai downloading din shi, ko kuma za ka iya shiga ta Play Store sai ka rubuta Fanda haka kamar yadda kuke gani. An ka shiga Play Store za ka iya searching din application din haka Fanda Video Compressor kamar haka. Kana dangwalawa za ka ga ya fito, sai kuma ka taba wajen alamar install din nan. So sakamakon ni na yi installing din shi yasa bai nuna min in yi installing ba. Again sai ka taba open bayan ya yi installing. Kana taba open kai tsaye zai bude kamar haka. Bayan ka bude data, sai da data yake amfani. Idan ka tashi yin amfani da shi sai ka bude datan ka domin aikin kai tafi yadda ya kamata. So abinda ake bukata shine a cikin wannan application din sai ka je ka dauko bidiyon da kake so kai compress. Idan kana so zaka dauko bidiyon da zaka upload din shi a wannan website ko a wannan application domin ka rage masa nauyi, nan za ku ga akwai original nan, akwai album nan, akwai compressor. So nan cikin album din nan zaka zo za ga nan cikin gallery din wayanka ne. So misali yanzu ina so zan rage wa wannan application din nauyi na kayan master kenan. Gashi nan za ku gan shi bidiyo ne mai nauyi, yana da nauyin 292 MB, ma'ana MB 292. So za mu rage masa nauyi, za mu rage masa MB yadda za mu iya tura shi a ko'ina kuma a buɗe shi ba tare da an sha wata wahala ba. So sai ka taɓa, kana taɓawa za ka ga nan an rubuta one selected, ma'ana ka zaɓi guda ɗaya. Sai ka taɓa next ɗin nan. Kana taɓa next ɗin nan za ku ga akwai nauyin ma kala-kala ne, compressor ɗin ma a nan gurin kala-kala ne. Sai ka zaɓi wanda kake so. Akwai small file easy share kenan, wanda shine za ka iya turawa WhatsApp da sauransu, a status da dai sauransu. Akwai medium file beta quality suka ce, akwai kuma large file just compress, akwai kuma fit Facebook Messenger, akwai fit to email, akwai custom file size, akwai custom resolution. Duk dai gashi nan duk resolution din da kake so. So sai ka zaba. To ni dai na zabi wannan na farkon saboda shine easy share, shine zaka iya turawa kowa da kowa kuma ya bude shi shaf shaf, ko masu 2G ma za su iya bude wannan ba tare da bata lokaci ba. Sai ka taba compressor. Kana taba compressor din nan za ku ga gashi nan ya fara yin loading. Canada is freezing your file. Cikin gashi nan ya je 8%, ya je 9, to a haka sai ya je 100%. sai ka dan jira. Bayan ya gaba za a bambance maka sabo da tsoho, ma'ana mai nauyin da mara nauyin. sai ka dauki mara nauyin ka je kai amfani da shi. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel din nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo kai tsaye za mu sanar da kai. Sannan kuma idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like akan shi. Hakan yana kara mana kwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka akai-akai.